wasu sun zo neman aure sai yake tambayin su wani addini kuke yi, suka ce dawa mu musulmi ne. Nace to ai musulmin ma gida gida ne, shi'a kuke yi ko ɗariƙar tijaniya ko ƙadiriya ko izala ko ku mai kuke yi dai. Nace saboda in aƙida ku bata zo iri ɗaya ba, manufar ku bata zo iri ɗaya, fahimtar ku bata zo iri ɗaya, za a iya samun matsala. Yanzu wani yana aƙidar shi'a kuma ita yarinya babanta ɗan izala ne, wasu sai kuma ya ganta ya ce yana so, kuma suka zo suka same ni. Nace to ai ba zai yi wannan auren naku. Nace kamata ya ke me kike yi, tace izala. Nace to ki je ki nemi ɗan izala. Kai me kake yi, yace shi'a. Nace ka je ka nemi yan shi'a, shine za ku zauna lafiya. Amma aka yi wannan auren a haka, akwai abubuwan da take girmamawa wanda kai baka girmama, akwai abubuwan da za ta faɗa wanda za su yi maka ciwo, akwai wanda za ka faɗa ya ciwo. Sannan ce in aka haihu 'ya'yan ma za a zo a samu matsalan wa za su bi, za su kai su makaranta. Tunda an zo makaranta akwai makarantu na islamiyya wanda ko ne an gina su akan irin aƙidan nan, to uwa za ta kai su ko wajen uba za a kai su, saboda haka za ku yi ta cin karo. Amma na ce shawara ce wannan nake baku, amma in kuka ce dole za ku yi auren ku ba ruwana, amma dai na san matsala za ta ke tasowa, za a yi ta cin karo a wajen fahimta ku da kuka yi da kuma abubuwa da sauran.